Jerin fitattun jaruman Kannywood da suka aurar da 'ya'yansu ga abokan sana'arsu, kuma auren ya yi albarka inda ma'auratan suke zaune lafiya da junansu. Idan wannan shine zuwanka na farko shafinmu, to ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Na ɗaya akwai Rabi'u Rikadawa, fitaccen ɗan wasan fina-finan Hausa wanda ya daɗe yana gudanar da wasan kwaikwayo tun kafin ya shigo cikin masana'antar Kannywood. Jarumin da ɗan asalin jihar Kaduna ne, kuma ya daɗe yana gabatar da wasan kwaikwayo a gidan talabijin ta NTA Kaduna, inda suke gabatar da shirin Baban Ramata a duk ranar Asabar na kowane sati. Akwai sauran fitattun jarumai da ake gudanar da wannan shiri tare da su, irin su marigayi Ayuba Dahiru, wanda aka fi sani da Tandu, tare da Ladidu Tublas. Rabi'u Rikadawa ya yi fice a masana'antar Kannywood a shekara ta 2015, duk da kasancewar ya yi fina-finai a baya inda ya fito a fim ɗin Wasila wanda jarumi Ali Nuhu ya jagoranta na kamfanin Lerawa Production. Rabi'u Rikadawa ya aurar da diyarsa ga jarumi Salisu Abdullahi wanda aka fi sani da Babangida. An ɗaura wannan aure a ranar 5 ga watan Fabrairu a cikin shekara ta 2021. An ɗaura auren jarumin da santaleliyar sahibar tasa Fatima Rabi'u Rikadawa. An ɗaura auren da misalin karfe 1:30 na rana bayan sallar Juma'a a masallacin Kabala Junction cikin jihar Kaduna a kan sadaki Naira 100,000. 'Yan fim da mawaƙa sun halarci wannan ɗaurin aure, wasu daga cikinsu sun haɗa da Sani Musa Danja, Adam Zango, Malam Aminu Sera, Alhassan Kwalle, Umar M. Sharif da sauransu. Wannan aure dai 'yar gida ce aka yi, domin duk wanda ya san Rabi'u Rikadawa to ya san shi da Babangida, domin wasu da dama Babangida Rabi'u Rikadawa suke kiransu da shi. Wasu kuma sun ɗauka ɗansa ne, yayin da wasu ke ganin ɗan uwansa ne. Babangida dai yaron Rabi'u Rikadawa ne na cikin industry, kuma gashi an karfafa zumunci inda a yanzu ya zama ɗaya daga cikin iyalan gidansa. Amaryar dai ta bayyana mahaifin nata a matsayin mutum mai kwazo da sanya ga ya kyautatawa iyalinsa, sannan kuma yana zama su yi hira cikin nishaɗi da annashuwa. Tana kuma matuƙar ƙaunar yadda yake ƙoƙarin zama tare da su duk da yanayin aikinsa mai cin lokaci. Haka zalika ta bayyana cewa babban abin da ke bata mahaifin nata rai shine ya saka mutum abu ya ƙi yinsa a lokacin da ya umarce shi. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, amin. Ta biyu akwai Asma'u Sani, wacce ita ma ta daɗe a masana'antar Kannywood, ta yi fina-finai da dama a kamfanin 2 Effect Empire. Asma'u Sani tana cikin fitattun jaruman Kannywood mata wanda har yau ba a bar su a baya ba. Tana yawan fitowa a matsayin uwa ko kanwar uwa a cikin fina-finan Hausa. A kwanakin baya ne jarumar ta yi rashin mahaifinta mai suna Alhaji Muhammad Sani Zangon Daura, wanda ya rasu a ranar Lahadi 14 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 a gidansa da ke unguwar Brigade da ke cikin birnin Kano. Jaruma Asma'u Sani ta bayyana cewa mahaifin nata ya rasu yana da kimanin shekaru 105 a duniya bayan jinya da ya sha fama da ita. Alhaji Sani ya rasu ya bar matarsa ɗaya da 'ya'ya 4 wanda suka hada da ita Asma'u. Dimbin 'yan fim da sauran jama'a sun yi wa Asma'u ta'aziyya tare da addu'ar Allah ya ji kanshi da rahma. Asma'u Sani ta aurar da diyarta ga fitaccen jarumin fina-finan Hausa Jamilu Ibrahim, wanda aka fi sani da Jamilu Home Alone. An ɗaura wannan aure a shekara ta 2012 inda Allah ya azurta su da haihuwar yara maza da mata. Jarumin ya yi murnar zagayowar ranar aurensu tare da matar tashi, wanda a yanzu sun kai kimanin shekara 9 a tare. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, amin.
Ga wanda bai yi mana subscribe ba, idan na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.